Duniya makaranta. Kamilin mutum shine wanda ya tara ababe guda uku, ga kyauta, ga daɗin zama, ga kuma yawan ibada. Wanda ya fi kowa girma shine wanda baya ganin girman kansa, wanda ya fi kowa ɗaukaka shine wanda yake amfanin mutane. Mace ta gari tana neman yardar Allah da biyan bukatan mijinta. A gidanta ba ƙazanta, a jikinta ba cuta, a waje ba a jin muryanta, daga nesa idan ka hango ta ba ka gane ta, saboda kamalar suturarta da kwarjinin hijabinta. Muguwar mace ita ce mai yawan kiran ciwo, mai gajiyar haƙuri, mai kaushin magana, mai dogon harshe, mai kukan ƙarya, mai tona asirin gida. Wahaltattun mutane a duniya su biyu ne, wanda Allah ya kawo lokacin abu ya ce ba za a yi shi ba, da wanda Allah bai kawo lokacin abu ba ya ce sai an yi shi. Ka yarda da hukuncin Allah shi ne zaman lafiya a gare ka. Mm-hmm.